Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon. Yau bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka samu kuɗi ta online ta wani application wanda zai yi guiding ɗinka. Amma ina roƙonka kafin mu shiga wannan bidiyon gadan-gadan, ina roƙonka da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun alaman kararrawa, sannan kuma ka mun like yadda zai ƙara mun karfin gwiwa in ringa uploading bidiyoyi masu amfani wanda zai taimake ku. Yau bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka samu kuɗi ta online. Yadda za ka samu kuɗi ta online suna da yawa, ma gashi na yanzu bara mu shiga application ɗin nuna muku yadda za ka samu kuɗi ta online. Ga application ɗin na nan, idan ma baka da shi sai ka je Google Play Store ka searching ɗin shi, ga hoton shi na nan, logo nashi, make money. Sai ka shiga application ɗin na haka zai nuno maka haka, sai ka ɗan jira kaɗan. Ga shi nan yana ɗan loading haka, kun gani ga shi nan ya bubbuɗe. To nan hanyoyi ne wadda za ka samu kuɗi ta online. Hanyoyi wajen sun kai wajen 60. Hanyoyi ne wanda za su guiding ɗinka ka samu kuɗi ta online. Ga sunan wasu suna ce start copyrights, click and sell photos, start your podcast, book and reviews. Ga sunan wasu suna ce ka ringa yin application kana ɗaurawa a Google Play Store. Application masu amfani wadda idan mutane sun kalla sun gaya musu za su downloading ɗin shi. Wannan downloading ɗin kuma kai za ka ringa samun kuɗi. Gashi nan wasu kuma suna ce ka buɗe YouTube channel, yadda idan kana ɗaura bidiyo shi ma nan gaba idan channel ɗinka ya karɓu za a iya ringa biyan ka. Mun zo karshen bidiyo namu kenan. Ina roko idan wannan ne farkon zuwanka channel ɗin na, sai ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar kararrawa. Na gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.